wane ne kai? Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba. Igiyar ƙasa. Ina ku kai da shi. Wace ce DJ? Magana mai daɗi shine DJ ba ta mugun hannu. Kar ka ce haka, domin ita ai DJ ɗaya mace ce, 'yar gidan wani ce. Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa. In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba. Ali ya ce mun kai mugu ne.